Masu kallo assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, muna muku barka da sake kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha tamu mai suna muryar matasa. Wanda a yau za ku kasance tare da ni Samira Ibrahim Bambali, a tare da ni kuma akwai Honorable Mustapha Abubakar. To madalla, a yau ma dai muna dauke da wato tambayoyi da shi Honorable kamar da ya faɗa muku sunan nashi. To ba dai tare da bata lokaci ba za mu shiga cikin tattaunawar gadan-gadan. To Malam Honorable muna ma barka da kasancewa tare da mu a wannan tashar tamu mai albarka. Barka da Mama Musa. To badala. To a gurguje dai kaɗan ba masu kallo takaitaccen tarihinka. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai sunana Mustapha Abubakar. So wanda aka fi sani El Mustapha Abubakar, amma wannan a kafar yada labarai ne. An haife ni a garin Zuru, a nan na tashi, nan na yi makaranta, kuma a nan nake har yanzu. To madalla, kasancewanka matashi sannan kuma dan gwagwarmayar siyasa. To ko me zaka ce game da wannan ita jam'iyya mai ci wato APC kenan a tsakanin shekarun ta dauka tana mulki, me zaka ce game da halin da kuma matasa kuka tsinci kanku a ciki? So alhamdulillahi, halin da matasa suka tsinci kansu a halin yanzu a wannan jam'iyya mai shekara kusan 7 zuwa ta 8. Gaskiya matasa sun fuskanci kalubale da dama da yawa, wayanda ina ganin kafa wannan jam'iyya matasa ne suka yi hubbasa, kuma su suka bada kashi 80 cikin 100 na samun nasarar wannan fati. So amma tsakani da Allah, halin da matasa suke ciki yanzu ba a kula da su ba, ta gehen ilimi ne, ta gehen kasuwanci, ta gehen tallafa musu domin su inganta rayuwarsu. Gaskiya muna samun nakasu ta wannan gehe. Gaskiya ba a samu kula da ya kamata ba. To da yake mun yi jam'i mun ce matasa, maza da mata ko kuma maza? Maza da mata. Ai da an ce matasa to rabi biyu ne, akwai maza akwai mata. So duk guda ne, duk ɗaya ne. Saboda babu dai wanda bai shiga ciki ya ba da ainihin nashi gudunmuwa ba, gaskiya gwargwado. Kowa ya yi playing role ɗin shi. Kuma tsakani da Allah aka zo aka samu ci gaba, kuma abin da ake hasashe ya zo ya wakana kuma ya samu. So amma daga baya sai ga tahiya hawainiya, kon gaba kon baya. Kuma tsakani da Allah matasa sun cinci kansu ne sanadiyar zaben da aka yi. An kira kowa, an kira dan PDP, APC, kaza da sauransu, domin ana kyautata zaton cewa idan Baba Buhari ya kai, gwargwado za mu samu ci gaba, kuma za mu samu rayuwar matasa za ta inganta da sauransu. To sai gashi kuma an zo abin ya zama ba haka ba. To dan na fahimce ka kenan dai ba ku samu yadda muke so. A gaskiya ba mu samu yadda muke so ba. To wannan laifin wa ka dora ma laifin? To gaskiya laifin shugabanni ne. Saboda shugabanni suke da 60% na kula da tarbiyyar yara. Iyaye suke da 40. So gwargwado iyaye sun yi nasu. Sai dai su shugabanni tsakani da Allah ba su yi playing ainihin nasu role ba. Saboda duk wanda ya zo yau ya baka gudunmuwa, ya yi irin nashi kokari domin ka kai ga nasara, kuma ka kai. So wannan mutumin ya cancanci a ce ka kula shi, kuma ka zo ka bincike menene matsalolin shi, kuma ka aza shi saman hanya ta kwarewar da ya dace. Rashin yin hakan shi ya kai mu ga wannan hali da muke ciki yanzu. So gwargwado matasa, akwai masu digiri, akwai masu HND, akwai masu diploma, akwai masu NCE, akwai har masu SSCE. Dukansu kuma suna da abubuwan da ya kamata a ce an taimaka musu. Akwai ma wa'anda ba su yi ma karatun ba, amma suna da kasuwanci kuma suna buƙatar jari. So da yake tsakani da Allah, duk gwamnati da ta hau, mu abin da muka sani baya kenan. Duk gwamnatin da ta hau tana zaƙulo matasa masu hazaƙa, wanda suka ba fati gudunmuwa, kuma har fati ya kai. Sannan ana diba ta gehen kasuwanci ne, a karatu ne, ila zamanto ila kana da digiri ko diploma ko HND, to ta gehen nan naka ana taimaka maka. So gwargwado karon ga sai mun ka ga ba haka abu yake ba gaskiya. Saboda muna da graduate ƙasa, wanda wani ma yanzu ka tashi yin karatu, lokacin da ka je kana tunani kana preparation zuwa ila rubuta JAMB, za ka shiga jami'a. So wani ya kai kusan shekara 5, shekara 4 zaune gida, bai da aiki. Haka je ka yi ka dawo kuma ka zo ka ci mai wurin nan zaune, babu aikin. So kin ga akwai matsala. Kai karan kanka zaka, an ce na kusa, in ka ga na gemu na kusa gare ka ya kama da wuta, kai ya hawa naka ruwa. So gwargwado sai ka ga mutum ya dawo ya zo ya aje takardun, ba aikin, ya bi shiru, ba bayani. So gaskiya wayanga abubuwan muna fuskantar kalubale sosai, wanda dole sai manya sun gyara. To da yake ka ce duka shugabanni tun daga sama kenan a ƙasa?
tun daga sama har ƙasa amma kuma ba duka bane. A shi nake so in gane babu wanda ya taba ko wani abu. Yawwa akwai wanda ya taba wani abu tsakani da Allah. Gwargwaro daga cikin su akwai wanda suka inganta rayuwar mutane matasan mu. Akwai wanda ma suka ɗauki yara suka je suka yi karatu irin su Honorable Kabiru Ibrahim Tukura. Ni na san kusan mutum 4 zuwa 5 wa'inda kusa suke gare ni. Wa'inda lokacin gaskiya gwargwaro suna cikin tahiyar shi ana yi yau da gobe da kanshi. Yagga ya dace a ce bai dace a ce yana zaune yana ji yana ganin yaran ga suna da future kuma suna da damar da yau gobe za su zama wani abu. So sai kira su ya ba su shawarwari gwargwaro ya kamata a ce kun koma makaranta. Menene matsalar suka kawo matsalolin su sai ya ce to in dai wannan matsala ne babu shi zai ɗauki nauyin karatun su tun daga mataki na farko har su ƙare. Kuma shi ya ci gaba da ɗaukar nauyin su. So yanzu haka magana gada nake miki mutum 3 ne na san wanda suka ƙare guda ina ganin wannan shekarar ce zai ƙare. So gwargwado kin ga shi ya taka tashi gudunmuwa kuma ya iya kokarin shi. To shi shugaban kasa ba abin da ya yi ma matasa ne tun da ya hau har zuwa gaskiya magana shugaban kasa ni dai personally gaskiya ban san wani abu da shugaban kasa ya tabuka ba baya ga abu biyu. Kuma har gobe ina jinjina mai akan wa'annan abubuwan. Na ɗaya ta gehen Empower ya ɗauki matasan mu aiki. Ana ba su 30,000 din nan. To sanadiyar 30,000 din nan mutane da dama an inganta rayuwarsu kuma gwargwado tsakani da Allah yanzu sun tashi sun zama wani abu. So kuma bayan gare shi akwai tallafi da aka bayar na kila COVID-19 ne haka da kuma wasu dai grant da aka dan rarraba wa'inda sun taimaki gaskiya rayuwar matasa. Duk da wa'inga abun shi ya kamata a ce 'yan siyasu tun daga gwamna har ƙasa ɗan majalisa da su sanatoci su ya kamata a ce suna yi tun tashi gwargwado. Buhari gaskiya gwargwado gehen nan ya taɓuka gaskiya. To wani kira za ka yi ga gwamnati kenan akan shi wannan al'amarin? To gaskiya kiran da zan yi ga gwamnati kira ne wanda su ji tsoron Allah. Su sani duk wanda ka ce ma zo mu zauna zo mu saba, sannan duk wanda ka ce zo ka taimake ni mu je mu yi kaza idan Allah ya sa na kai ga kaza zan yi ma kaza zan yi ba kaza to ya zama to kamar alƙawari ne. Dole komin daren dadewa sai ka cika shi idan baka cika shi ba Allah na gani kuma in Allah ya yarda amanan nan za ta kama ka. So gurgudu matasa sun ba da gudunmuwa tun daga ranar da Buhari ya hito ko in ce shugabannin gana mu ko jam'iyyar APC dai sun ba da gudunmuwa. Su ne ake hita da su kamfen tun da asuba sai kusan karfe 12-11 na dare ana dawowa. So tsakani da Allah wasu ba sana'o'insu wasu kuma sun ba ayyukansu da suke yi waɗanda kai ka sani suke inganta musu rayuwarsu amma sun bari sun zaɓi su je su ba da tasu gudunmuwa domin in aka kai ga wannan kujerun tsakani da Allah za a inganta rayuwarsu kuma za su samu abin da suke so. Kwalliya za ta biya kuɗin sabon kenan game da in ji Hausawa. To ka san duk da cewa kasancewa dai kana ita wannan jam'iyya ta mai ci kenan mai mulki ta APC. To ka san masu magana sun ce mai ɗaki aka ce shi yasa inda yake mai yoyo. To wani abu da kake ganin yana cikin jam'iyyar taku da kake ganin ya kamata a yi wani gyara a kai? Tsakani da Allah abubuwan da ke cikin jam'iyya suke buƙatar gyara suna da yawa. Idan zan lissafa miki zan iya lissafa miki 100 ba tare da na ƙare ba sosai. Saboda dai gaskiya yadda ma ainihin tsarin shugabancin yake yadda aka yi shi bai dace a ce an yi shi haka nan ba. Saboda ba gaskiya tun wannan wurin. So duk abun da aka ce ginshikin shi tun daga ƙasa an faro shi ba gaskiya. To duk abun da aka yi hito daga sama tsakani da Allah na banza ne rushewa zai. So tsakani da Allah tun tashin farko ga ainihin jagoranci na jam'iyya su ba a kyauta ba. Me yasa ne faɗa miki ba a kyauta ba? Tsakani da Allah zuwa ake ana ɗauki ɗaura. Menene ɗauki ɗaura? Daga sama sai dai ki ji an ce ai wane ne kujera kaza a wane ne ya rika matsayi kaza. Kuma wa'annan da suke rika wancan matsayi tsakani da Allah ba su ne ainihin wanda suka wahala da jam'iyya ba. Akwai wa'anda suka wahala da jam'iyya suna nan tare da su sun sani kuma sun san tare da su aka wahala amma an yi watsi da su gehen aji su an ɗauko wasu saboda son rai. So kin ga tun wannan gehen tsakani da Allah babu yadda za a kulle ta biya kuɗin sabulu. Baya ga haka tsakani da Allah jam'iyyar APC haɗaka ce. Wadda kamar yadda na faɗa miki ɗazu da ɗan APC da ɗan ACN da ɗan PDP da ɗan komi ne duka an jawo kowa. Wato da gaba ɗaya an haɗe ne. An haɗe aka ce kowa ya zo a je a yi iya ƙoƙari domin a ga cewa an kafa gwamnati domin a yaƙi waccan gwamnati ta baya ta PDP. Lura da
harkar insecurity da ke faruwa. So halin da muke ciki yanzu sai gashi an zo an zabe ta din, amma halin da muke ciki yanzu ya yi wanda aka baro da. So kin ga an tuma kuma an hado inda aka tuma kenan. So tsakani da Allah wa'inga abu a ce kai tsaye ta samu abin da take so. Tsakani da Allah. Kuma ina hango babban matsala a wannan zaɓe da za a shiga na 2023. Babban matsala nake hangowa. Matasa hankali kansu ya waye. Da ba mu san abin da muke ba. Gaba ɗaya irin da an jamu nan kawai zamu je. Ba mu san ma duk inda aka jamu tafiya zamu. So raƙumi da akala in ji. So gwargwado tsakani da Allah yanzu halin da jam'iyya take ciki, jam'iyya ta ɗauki hanyar rushewa. Me yasa na ce miki hanyar rushewa? In ji wani nake ji ɗazu yana bayani yake cewa jam'iyyar APC tana buƙatar tayoyinta guda 4 sun lalace, injin yayi kaza. So tayoyinta nan tsakani da Allah. Amma dai injiminta ya samu matsala kuma ta makance ba ta ganin gabanta ballantana bayanta. Tsakani da Allah. To na ji yanzu a cikin bayananka kai bayanin cewa da kun zama kamar raƙumi da aka lasai da aka ja ku. To amma yanzu kanku ya waye. To wannan nuna cewa ne shin za ku tsaya ne ku zaɓi wanda kuke ganin sai muku adalci ko da ba cikin jam'iyyar ku bane ko kuma me yake nufi? Gaskiya kusan haka ne. Okay. Saboda mun dai ta fati. Fati in mun ka zo sai mu game. Da na kwarai da na banza duk ba mu ganewa. To da mun ka zo mun kai zaɓe daga baya ne muke sanin cewa mun yi kuskure. So kowace jam'iyya suna ne, rubutu ne kawai. Tabbas. Rubutu ne, amma halayyan ɗan takara shine ainihin ɗan siyasa, shine siyasa kuma shine ɗan takara. So idan ka samu ɗan takara wanda kake ganin lallai gobe zaka samu sanyi ta yin shi, so gwargwado ko ina yake, ko da ma a ce fatin alade yake, kana iya zuwa ka zaɓe shi saboda ni tunanin gobe sannan da tunanin inda aka hito. Tsakani da Allah. So za mu yi iya yin mu domin wayan mu matasan mu da kai, domin matasa su ne mu ne su. Mu matasa ne kuma mu muka san zahin da muke ji na abun da ake mai uwan matasa. So tsakani da Allah mun gaji. Yanzu haka ba din dan buɗa miki wata magana ba da yake masu sauraro na kallon mu. Ya zama to in buɗa miki magana, to tsakani da Allah da na buɗa miki wata magana da tun nan zaki san cewa matasa sun san abin da suke so, amma ba zan yi ba sai lokaci yayi wa'inda su da kansu za su san cewa matasa sun sa abin da suke yi sosai. Masanan gashi matasan sun iya harkar social media da kyau akan wani al'amari. Za ka ga anan ne za su je su ringa bayyana ra'ayoyinsu da dama. Ko kai kana ɗaya daga cikin su? To me za ka ce game da matasa ya uwanka game da wannan? To magana gaskiya ita media abu ce mai matsala. Muna jikin ce ina cikin su. Tunda kin sani yana da ba komai bane. So amma akwai matsaloli gaskiya cikin media da kuma ainihin wa'inda su 'yan media suke yi ma kokari akai. Matsalolin media, ainihin aiki na media tsakani da Allah ba shine ake yi yanzu ba. Shirme da shiririta da barace-barace da banga siyasa da komai shine cikin media yanzu. Saboda kai tsaye zaki ga yaro ya sai waya zai yi media. Bai san menene ainihin tsari da zai bi ko tsani da ya kamata ya bi, channel kenan da zai bi ya fara rubutu ko kuma menene ainihin ita social media ta kunsa ba. Kawai da ya saye zai je kawai ne ya ci gaba da posting ya faɗi kaza wurin yabon gwanin shi sai ya zamanto ma sai ya zama zagi. So da dama wa'inga abubuwan nan horo wasu zaki ga suna posting wanga ya zagi baba, wanga ya zagi mama, wanga tono asiri da kazafi. So wa'inga abubuwan su suka yi katutu ga matasa kuma cikin wannan haraka ta media. Kuma tsakani da Allah matasan mu suna da hazaka, suna iya kokarin su. So wa'inda suke dan da abun da za su faɗi kuma suke yin iya ƙoƙarin su game da ɗan takara, su kuma an ɗauke su an mai su ke. Yanzu magana da nake miki babu ɗan media guda da zaki taɓa kawo ki ce yau an ɗauke shi an bashi aiki akan ƙoƙarin da yake, babu shi na ɗaya. Sannan babu ɗan media guda zuwa 2 zuwa 3 yau da aka ce an ba ma mota domin ya je ya samu abin da yake. Sannan babu ɗan media ƙwara 2 zuwa 3 da za a ce miki yau an bashi jari ya je ya dogara ga kanshi ya sana'a. Wato dai idan na fahimce ka suna kawai wahalar da kansu ne. Gaskiya. Suna cacar baki. Kusan haka. A yi ta abubuwa. Sosai. Duk ma ba su ma mora abin. Sosai gaskiya ba su mora. Don ni ban ɗauki 50,000, 30,000 kai 100,000 a baka a matsayin taimako. Yanzu zai kare ki. Sosai. Daga cikin media ga akwai masu digiri.
akwai masu diploma, akwai masu NCE, akwai SSCE, akwai HND. So su karan kansu mutane ne kamar kowa, kuma suna ba da gudunmawa, sannan ba a media ba da ilimi ba. Gwargwado suna sa ilimin su ne, suna amfani da wannan kafa yaɗa labarai domin isar da sako ga al'umma na kila dan takararsu ko jam'iyyarsu. To amma su ne aka aje gehe aka bar su kamar kara zube, saboda ya kamata a ce cikinsu a ɗan rinka zakulowa mutum 1, 2, 3 kila yau aka ɗan samu wata 'yar dama police irin ami da su ga sunan dai barkatai, su ana iya ba su aiki gaskiya. Don manyan sun ma san da su san ko su wane ne suna na tare da su sun sani. Suna tare da su sun sani, domin wasu da dama in yanzu ga wani ya yi posting, wani zai shiga ya laki ko kuma ya kira shi ta waya, wani ina ga abin da kai gaskiya ka ci gaba da kokari, ina ganin abin da yake muna godiya da sauransu, duk suna gani saboda su ma suna amfani da wannan kafa yaɗa labarai. A gurguje jan hankali zaka ga yan media. To gaskiya jan hankali na zuwa ga yan uwana yan media, duk da kin sa ni cikin su, inda ni na san ba dan media bane, amma kin riga kin sa ni cikin su, na ji. Na san ba za ka rasa ba. Gaskiya jan hankali na da zan yi gare su shine gaskiya su aje harkar media, su kuma aje duk wasu kwalaye da suka samu suka ni ake cewa suka samu a matsayin karatun da suka yi, su aje shi gehe, su je su kama sana'a komin karancinta, saboda sana'a tana da amfani, tana da alfanu ga mutum. Ko da wani abu zaka yi yau, in aka binciko baka da sana'a, baka da wani value, ba za a ɗauke ka da wani karamci ba, saboda an san cewa babu abun da zaka iya cirewa ka yi ta gehen ila financial assistance, babu abun da zaka iya yi da sauransu, sannan ka zama liability a ko da yaushe, kai dai kana jiran ne a baka. So gaskiya renin wayo na shigowa haka. So amma idan mun ka ɗauki sana'a komin karancinta, komin karancin ribarta, kana yin ta tahi ka zauna kila ka je ka roki dan uwanka ya baka naira 20, siya ma renin wayo, siya ma wani kallon kaskanci, ka je kowa gidan dan siyasa ka zauna kana jiran ya hito. A'a menene yake jiran shi ya hito? Ba wai wata magana bace, a'a me zaka samu ka koma ka je ka samu ka ci abinci. So duk wayannan abubuwan gaskiya ina jan hankali ga matasan mu. To kana ganin duk yan media nan ba sa da abin yi ne, kawai suna zaman banza ne? Gaskiya akwai yan media da dama wanda ke da abun yi, so su nake son da mai in baki example a kansu. Tsakani da Allah akwai abokina, ko in ce abokanai na yan media, akwai wani wanda ake ce Suleiman Number. So tsakani da Allah yana kasuwanci, yanzu haka yana da shago kasuwa, kuma dan media ne sosai, wanda duk taron da ake yi na jam'iyya kina ganin shi wurin. So amma da an ce miki lokacin da zai je kasuwa ne wurin neman abinci, wallahi ko dan takara kowane ne zai kira shi, wallahi ba zai zo ba, yana shagon nan, saboda shi da mai asirin shi ya rike. Kuma tsakani da Allah ana girmama shi, ana ganin girman shi, saboda duk abin da yau aka san kana da sana'a kamar da na gaya miki, so ana diba ma. Sannan tsakani da Allah ina da abokanai da dama, akwai wani da ake cewa mai shanu isgogo, shi wannan ma so da dama in gan shi dariya ke bani, saboda mai dan media ne, don dan media, amma bai zauna wuri guda ba. Zaki gan shi bai nan MTN ne, a'a ya yi karatun gana abin ga, yana da HND ta animal health, so yana zuwa yana ma dabbobi allurori har da tiyata duk yana yi da sauransu. So shi gaskiya bai zauna ba, yana iya kokarin shi game da wannan abubuwan, kuma ina jinjina mai. So akwai kuma wasu da dama wanda su kuma karatu ne suke, suna media amma suna karatu. So da daman su gaskiya in zan kawo miki suna da yawa, amma majority wa'inda suke zaune suna amfani da wannan kafa yada labarai, tsakani da Allah sai a hankali, rayuwarsu abun tausayi ce. So ni a matsayina na dan uwansu ina kira gare su da don Allah su aje komai, ban ce su bari ba, a'a yana da amfani, saboda me yau duk wanda ka wahala da shi zai iya tunawa wata rana kila fa, amma ba kowane ba kowa ke iya tunawa ba in kana da rabo. So su aje wayannan abubuwan, su hito su je su nemi sana'a yi, ko da naira 100 suke samu ga yini, ya yi musu mutunci da alfanu bisa ga abun da za su yi tunanin wane ba su ana musu walakanci. Ban jin daɗi idan na ga matashi yana banga siyasa, wallahi ban jin daɗi. Ni matashi ne, na san zafin da yake, musamman wanda bai da abin da yake. Tsakani da Allah ina jin zafi. To madalla, mun gode honorable ko. To da me za ka rufe mana wannan shiri, wani jan hankali za ka yi? To jan hankali na zai je ne zuwa ga shugabanninmu, kamar yadda mun ka zaɓa, da waɗanda suke da ruwa da tsaki a cikin jam'iyya, domin su sani tsakani da Allah matasa suna cikin wani hali.
matasa na neman taimako. Ba mu ce ba mu ji daɗin abun da suke yi ko kuma suka yi a siyasance ba, suna yi, amma dai gwargwado ya kamata a ƙara hazaƙa wurin taimakon al'umma. Al'umma yanzu halin da suke ciki ba wai suna buƙatar aiki ne na gina ƙasa ba, a'a kansu suke buƙatar su gina. Saboda yanzu magidanci ne abun da da yake zuwa da 500, magidanci zai samu mudun shinkafa 2-3 ya kawo gida su lalace. Yanzu ba haka abun yake ba. Yanzu naira 1000 ma yana da wahala ta yi maka ce wani da za ka ci abinci mini guda. Yana da wahala. So wa'innan mutanen ya kamata a bincika, a zaƙulu wa'inda suka wahala da ku taimake su. Saboda duk wanda ya wahala da kai yana tunanin za ka taimake shi. Sannan duniya na kallon ka, tana ganin wani irin riko ka yi ma wani a matsayin shi na wanda ya taimake ka lokacin da kake neman taimako. So duniya ma za ta zage ka in baka taimake su ba. Na kusa gare ka ka taimake su saboda su suka san lokacin da ka hito kana neman alfarman nan. Na ɗaya kila baka da ko sisi, na biyu a'a kana da wayannan kuɗin amma jama'a ba su son ka. Su suka yi ruwa, suka yi tsaki, suka tsaya tsayin daka domin ganin cewa sun taya ka wannan aikin kakai. So ina kira ga ainihin 'yan siyasan mu da don Allah su dibi Allah. Duk da yanzu lokaci ya ƙure, matasa sun san abin da suke yi. Ko ka taimaki mutum late, tsakani da Allah zuwa gaba zai tuna wahalar nan da ya baya. So ba lallai bane ya ƙara making mistake ya koma cikin irinta. So da yawa matasanmu yanzu sun fahimci inda aka hito da inda za a je. So tsakani da Allah kuma ni matashi ne, kamar yadda na gaya miki akwai abun da ban so in buɗe miki ba. So amma zan ɗan gutsura miki kaɗan ta yadda masu kallon mu ba za su gane ba. Saboda kada a yi zaka ansa. A'a ba zan buɗe ba. Akwai mutane ne matasan da muka jawo kusa masu ra'ayi irin namu. Ba don komai ba sai don mu tsaya mu yi abun da za mu ceci kanmu, mu ceci al'umman mu gobe. Menene wannan abu? Za mu shiga lungu da saƙo, gida-gida siyasar bana. Za mu gaya mu kowane magidanci da su sani inda aka hito da inda za a. Inda aka hito ba irin inda za a je bane. Inda aka hito ga wahalar da aka yi, ga abin da aka yi, so a zaɓi ɗan takara wanda yake mai nagarta, wanda ya san mutuncin mutane. Ko da bai da sisi kenan. Ko da bai da kusi, ko haɗa mai zamu muna iya haɗa mai kuɗi mu ci ya je, ba matsala bane. Saboda mun san in ya kai mutuncin mu zai ruhu, sannan za a bar kashe mu kamar kiyashi, sannan kuma za mu iya samun kwalliyar da muke bida da bata biya kuɗin sabulu ba can baya kila nan za ta biya. So kiran da nake yi ga manya da kuma matasa yan uwana, su manya ba sai na dauke su ba, bari in aje su gehe saboda sun riga sun cutar da mu tsakani da Allah, amma ba duka bane. Ba duka ba. Amma sun riga sun cutar da mu. To tsakani da Allah su sani abunda duk mutum yayi baya gaba zai je ya same shi. Kuma mu matasa muna nan muna jira gobe 2023 in muna raye insha Allah za su sha mamaki kuma za su yi mamakin abun da za mu yi. So ina kira ga su ainihin matasa yan uwana da su yi kokari su fahimci abun da aka yi da kuma abun da za a yi gaba. To madalla, mun gode. Masu kallo daga duka nan muka kawo ƙarshen shirin, sai dai mu ce kuma sai idan Allah ya kai mu wani makon da za ku ji mu da sabon shirin. Amma da wanda suka ba da gudunmawa har shirin ya zo gare ku da kuma wanda muka gabatar da shirin a tare, ko in ce bakon namu na wannan mako. Honorable Mustapha Abubakar. Ni Samira Ibrahim Bamali wanda aka fi sani da Manzara da Sultan nake muku fata alkhairi. Allah ubangiji ya sada mu da alkhairinsa a koda yaushe.